Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam barka dai. Yau barkanka. Me ke tafi da kai? Dama na zo na buga waka ne. Waka? Waka? Kai yanzu kamar kai dinnan ne zaka zo ka ce zaka yi waka? Shara! Mutumin da ya zo ya ce dan Allah dan Annabi sai ka tausaya masa. Maybe shi zai zama tosilar duk da an san ka a duniya a ƙara sanin ka ma. Ka taimaka. Ba zan taimaka ba. Zama mawaƙi shi ne burin raina. Ka tashi ka bar nan. Tashi! Ka ware kawai daga wurin nan. Idan kuma baka bar gurin nan ba na rantse zan sa a ci mutuncinka. Dan Allah. Gafara daga nan gurin da Allah. Shara! Wannan shiri sabon labari ne wanda yake ya bambanta da saura. A saboda haka ne muke bukatan sababbin fuska a cikinsa. Yara maza da mata masu karancin shekaru daga shekaru 20 zuwa 25. A domin samun damar shiga cikin wannan sabon ƙayataccen labari namu, dole sai ka mallaki fam na izinin shigansa. Kuma a domin mallakar wannan fam din sai ku turo mana sako ta wannan layin: 081 42 10 55 za a yi muku bayanin yadda tsarin yake. Kuma dai za mu fara sayar da wannan fom din a ranar 10 ga watan Mai. Hallo kuma za a rufe siyarwa 20 ga watan. Fatan nasara ga mai rabon shiga cikinsa. Mun gode.